Na ga ana yawan tambaya ta yadda ake mining Highbera. Yadda ake mining ɗin idan ka zo za ka ga akwai power, za ka ga in ka duba nan za ka ga power ka adadin abin da kake da shi. To a lokacin da kake mining kake claiming wannan power taka kuma tana raguwa kullum kamar daily kenan, daily akwai abin da za ka dinga samu. In ka yi inviting za ka samu wata ƙarin power ɗin, idan kai tax za ka samu wata ƙarin power ɗin. Ga yanda za ka yi tax, idan tax za ka yi, idan ka shigo za ka ga tax tun daga kan na inviting, na following, liking da dai sauransu. Yadda kuma ake mining ɗin idan ka danna start earning za ka dinga lura da na ga kamar ma ƙonewa yake yi claiming ba. A nan za ka ga abin da kake tarawa, idan ka tara 10, 20 ko 5 ko 6 za ka iya claiming. Kana yin claiming za ka ga ya ƙaru a kan balance ɗinka, wannan shi ne balance ɗinka. To bari mu ɗan jira ya fara taruwa a nan ɗin sai mu yi claiming ya koma can. Idan wai ka danna mining ka fita awanni ka dawo za ka ga babu shi ne kamar ba ka yi mining ba kenan. To shi yasa na ce kamar na ƙonawa suke. Duk lokacin da za ka yi mining sai dai ka ɗan ba shi lokaci mintuna 10, mintuna 20 ka yi mining ɗinka ka yi claiming ɗinka, ko kuma ka ma bari har sai ka ƙarar da power ɗin da kake da ita. To wannan shi ne, idan ka shigo ka bari sai ka ƙarar da power ɗin da kake da shi, shi ne za ka tara shi. Ni ma daga baya na gano hakan saboda na ga baya taruwa. Kullum ina danna mining ɗin amma saboda ba na shiga sai 24 hours sai na ga baya ƙaruwa. Yanzu misali ina da 126, a nan ga shi na fara earning na 1.4. To idan na danna stop earning fa, ina danna stop earning zai je, kun gani ya ƙara min. To idan ka danna start zai ci gaba, sannan in ka danna stop zai baka reward ɗinka. To amma in ka fita ka daɗe baka dawo ba za ka zo ka ga ba komai abun ne. To wannan shi ne.